rasul wai kai ne bayi suke ta yakar ka, ya rasul sun manta kai ne ka zo kake basu, ya rasul sun manta kai ne ka ɗauke nauyinsu, ya rasul sun manta kai ne za ka cece su, ya rasul sun manta kai ne rahamar iyayensu, ya rasul sun manta kai ne ka kwaci yancinsu, ya rasul sun manta kai ne ka raya farkonsu, ya rasul sun manta kai ne ka gyara ƙarshensu, ya rasul sun manta kai ne silar ibadunsu, ya rasul sun manta kai ne amsar bukatu.